Allah ya datar da mu. Wannan na cewa mutum ne ba shi da wata sana'a sai kwallon kafa kuma ana biyan shi albashi a ciki, yaya hukuncin albashinsa? Wanda albashi haramun ne duk cikin lahul hadisi. Wannan albashi haramun ne, baya halatta musulmi ya dauki sana'ar kwallon kafa ita ce sana'arsa, domin Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mutane ya halicce su ne da manufar shine a bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manufar kenan. Ubangiji ta'ala bai bar halittan haka ba, sai ya turo annabawa. Annabin da aka turo wa wannan al'umma shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya shekara 23 yana isar da sako, yayi gwagwarmaya, yayi jihadi, ya sha wahala, yayi sha yunwa da kishirwa, ya sha tafiya cikin zafin ranar Sahara, duka dan ya isar da wannan sako da Ubangiji ta'ala ya kawo shi da shi. Kuma an samu waɗanda suka yi imani da shi dubbai ba kaɗan ba. Cikin su akwai dattawa, akwai matasa, akwai kuma ƙanana, akwai maza, akwai mata waɗanda suka yi imani da shi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da ƙwallon kafa ba. Ya manta ne? Kuma cikin sahabbai ba mu ga wani gogaggen dan ƙwallo ba. Babu wani wanda cikin tarihinsa ya buga 11 ko 7. Ba angle din da sahabi ya tare a filin ƙwallo. Su a filin jihadi suke gwagwarmayar su. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sannan ƙwallon kafa ba ta daga cikin larura. Mu fahimci wannan da kyau, ba ta daga cikin larurar da musulmi in ba su yi ba za su tabe. Yanzu kaman ayyukan tsaro, ai akwai wasu matsaloli a ciki, kamar aikin majalisa akwai matsaloli a ciki, amma in musulmi ba su yi ba za su tabe. Musulunci zai shiga uku, dole musulmi su shiga. To amma ƙwallon kafa ba dole bane musulmi su shiga. In duk duniya aka wayi gari babu musulmi kwaya ɗaya dan ƙwallo, to kuma musulunci bai ji kunya ba, ko akwai wani abin kunya a cikinsa? Idan aka yi gasan ƙwallon kafar duniya babu musulmi, babu ƙasa guda ɗaya da ta turo wani ɗan ƙwallo musulmi, wanda ci baya muka samu? Babu. Sannan waɗanda suka fara shi arna ne na yammacin duniya, su suka yi kwansa, suka yi kwancinsa, suka kyankyashe shi, suka kuma tallata shi a cikin kasuwannin duniya. To shin ku musulmi ba ku da wani abin da za ku yi ne sai ƙwallo? Wallah haramun ne, wallah haramun ne, ko shubuha babu a cikinta, ko wani shubuha babu. Saboda haka kuma ɗaukan shi a matsayin sana'a haramun ne. Akwai waɗanda suke kafewa da cewa to ayin ya samu sainin fina shi yana gina masallatai, yana taimakon marayu, yana gina kaza, yana kaza, yana kaza, to yayi wani sana'a mana yazo yayi kaza. Ai wani ma zai iya cewa to bari yayi safarar gumaka, shi ma in ya samu riba yazo ya gina masallatai. Wani zai ce bari ya aiki a kamfanin giya, in ya samu albashi yazo ya taimaki marayu. Wannan hujja ce? Haka ba hujja bane. Hujja shine an halatta maka, amma addinin musulunci bai halatta ba. Da haka albashin ƙwallo haramun ne, sai a gyara.